لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد يا رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد يا رسول الله أدك لوكتين دانا لو بيرونا دانا يورايتين cikin janabun mustafa mamudi in ci somtin allah na isa wa farko dan ye protectin dina na yo baitin mustafa ya ciran dautin la ilaha illa allah la ilaha illa allah la ilaha illa allah muhammad ya rasul allah idan har na zo nan kuma salati ne nake roka na girma da mulki aita ta yi gurin sahibul haqa asa alihi da sabai allah dukana ruka salatan su sani ko afiyat ne ta yin saka juya duhu zai yaye dan uwa gashi ba haske idan zuciya ko ta yi duhu da me za a wawanke muhabbar su umma ake shatu wallahi nan take ciyar zai yaye sai ta koma ta na haske la ilaha illa allah la ilaha illa allah la ilaha illa allah muhammad ya rasul allah ruhi bidakum awliya uba za ka canza ba labbai ka shaidi jani har jiya ne abba gibri majamu muje har zuwa can gurin abba barhama in yasmat dar ne na yabo mutajjar ba kai so ai zuciya ba ta boye wato kaunar mu da ku ta samu ke ta yin rairu ba baitun godiya a gare ku shehi na Hausawa da mula shehu na Bauchi yan uwa ku yi ganewa la ilaha illa allah la ilaha illa allah la ilaha illa allah muhammad ya rasul allah baban abubakari wallahi ni ka zama bango sirrin nan da kake ba mu ya baba ce mu ungoni ko zanta zubo baitin wallahi ko ba dan gogurin shugaba annabi sahibul haqq babban ango assalamu alaikum rasulullahi farzu mujan afsa assalamu alaikum muradir rabbi ya suka bawasa assalamu alaikum dalilul kull mun bakarai bansa assalamu alaikum kakawu qur'ani mun amsa assalamu alaikum wallahi a gaban ka ba awasa bare ma ayo ma shautin rabbi zai nuna izar sa la ilaha illa allah la ilaha illa allah la ilaha illa allah muhammad ya rasul allah wallahi annabi shi haske ne ba tabo ne ba yayin da rabbi ya so samar da shi ya akai duba haske ne ya fitar daga hasken sa shi allah rabba ya samar da ruyin annabi ta ciki to mu duba samar da ruhin da haman zammu mai girma akai yo abinda akai sha'anin cikin sa akwai himma a cikin abinda akai ne har ayo tasiri fi ma na zuwan sa daga adam bayan shi ubani ma shi baba ga adam ne na ruhi muradi shi kuma adamu abba ne na jiki gurin maula na dalilin zuwansa kwaɗan adam wallahi sirri na da ke rikitar da mai bincike idan har ya ce zai tuna la ilaha illa allah la ilaha illa allah la ilaha illa
illallah Muhammad ya Rasulallah Zamanai suna shude wa shi kwana zagawa su kuma anbiya wa aikin nasu sun yirke wa gudun kar su saba wa Allah shi yasa su yi dagewa akan alkawar da su dauka gashi yau sun yi zartarwa Ya girma ma ƴan uwa ko nace an sha shagali biki ne akai na girma ƴan uwa ko madangi mai asali an daura auren Amina da Abdalla auren ba idali akai yo abinda akai sha'anin zaman su can sai ga fadali la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammad ya rasulullah lamarin ya girma ma ƴan uwa gashi yayi tasawa akai yo abinda akai na bishara har da ma gaisuwa gurin Amina da halittar rabbana ke ta kawo wa ga lokacin saukar yayi har ta yi haifewa Barka da sauka aqrabu sahibul husn wal kayra barka da sauka jami'ar baiwa da kyan sura barka da sauka akmal ajmalu rahmatul bushra barka da sauka mai kyauta ka banka ka kara la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah muhammad ya rasulallah barka da sauka dadin dadi dole ne mai murna da samun ka kwanciya yayi sanadin ka sun barbarna ta bautar gini wuta da ruwa sirrin su dukka tuna barka da sauka once again fadadi kana raina Hanan zan huta shamsu ne ba sani ai mun uzuri a karan fasaha har fikira a kullum idan zan yo nazari na tsaro yaban al'adi rabb kare ni afkawa dari da ni da dukkan ahbabu mun sai cikin gishiri la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah muhammad ya rasulallah salatar girgita munti har sabon su nake so ai ta dadi gurin mustafa al'adi wanda sanna sa ya zarce su madi wajen dadi da zaki ko zuma mata san ba madi asa alihi da sabai har ulul azmi Allah ai dadi La ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammad ya rasulallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammad ya rasulallah Main Sky Studios Records